Ranki shi daɗe, barka dai. Ya ƙarfin jiki? Masha Allah, Allah ya ƙara lafiya. Mu ma'aikata ne daga gidan TV na Arewa Hope Media. Kamar dai yadda muka nemi izini daga likita na ganinki, to makasudin zuwan mu nan shine mun zo mu gaishe ki ne, sannan kuma idan da dama za mu so mu ji ɗan albarkacin bakinki dangane da muhawarar gwamnoni wadda BBC Hausa ta shirya a nan Katsina. To ina godiya a gare ku Arewa Hope Media. Na gode, Allah mai da ku gida lafiya. Ranki shi daɗe, cikin hukuncin Ubangiji sai kika ji an tafka muhawara yau. Kuma kowane ɗan takara ya tufa albarkacin bakinsa daidai iyawarsa. Ranki shi daɗe, wani sharhi zaki mana dangane da wannan muhawara? Allah ka ban dariya da wannan tambayan ma da kai min. To me kake tunanin zan ji a wannan muhawarar? Ai ina da tabbacin abokan takarar Ubangidana ba su da wata nagartar da za su ja da Ubangidana. Ina da wannan yaƙinin. Ta kuma kowane ɓangare. Waye a cikinsu wanda yake da wannan nagartai? Sarkin yawo ko sirikin Kano? Wancan ma ni ban san shi a jihar Katsina ba. Amma na ji suna cewa wai ba maraɗe ne. To ba dai zan iya ganewa ba. Ina da yaƙini, ina da tabbacin cewar a jihar Katsina kaf 'yan takarar nan da muke da su ƙwaya 3 waɗanda suke son su ɓata ƙuri'arsu a jihar Katsina, wallahi billahi azim la ilaha illa huwa, ba su da nagartar ɗan takara ta Dr. Dukku Umar Radda. To ranki shi daɗe, kin ɗan yi magana a dunkule. Mun ɗan so mu ji fashin baki dangane da dalilanki na cewa ɗan takararki shine mafi cancanta akan abokan takararsa. Ni kawai nake da dalilai da dama ma. Dalilina na farko, kowa ya san waye Dukku Umar Radda. Dr. Dukku Umar Radda mutumin kirki ne, mai ilimin Islama. A fannin ilimin zamani kuwa ya kai matakin dakta. Kaga kuwa duk mutumin da ya haɗa waɗannan kaɗai ya isa ya jagoranci al'umma. Dalilina na biyu, Dr. Dukku Umar Radda malami ne. Kaga ko malamin makaranta an san shi da gaskiya, da amana, da haƙuri, da juriya. Kuma duk inda malami yake ya san halayyar ɗan adam. Kaga shi ma wannan kaɗai ya isa ya zama shugaba, ya shugabanci al'umma. Sannan dalilina na uku, kowa ya san Dr. Dukku Umar Radda ya riƙe mukamai a siyasance. Kuma a siyasancen da ya riƙe mukamansa ba a taɓa kama shi da wata cin amana ba. Ya yi ayyuka, ya yi shugabanci na ciyaman a Caranci. Bayan ya gama sai da ya kantoma har sau 2. Ba komai ya ja wannan ba sai nagartar shi, da gaskiyar shi, da riƙon amana. To kaga wannan ma ai dalili ne. Idan har kana tantamo wa'annan abubuwan da nake gaya ma, to ka je Caranci. Za ka tabbatar da abin da nake gaya ma. Bayan wannan dalilina na uku, san an ce ko baka iya kyauta ba, ka yi ma mai maka. Kowa ya san irin rawar da mai girma gwamnan jihar Katsina ya taka. Right Honorable Aminu Bello Masara, babanmu maganin kukanmu. Ya taka muhimmiyar rawa a jihar Katsina, ya yi ayyukan alkhairi. To babu dalilin da zai sa ya kawo ɗan amana a jihar Katsina, Katsinawa su juya baya. Kai ka san abin da ba zai yi ba kenan. To wannan dalilin ya sa muka ƙara riƙe ɗan amana Dr. Dukku Umar Radda. Kuma insha Allahu babu gudu babu ja da baya. Za mu tattara ƙuri'unmu birni da karkara, lungu da saƙo, domin ganin ya samu nasara a zaben 2003. Duk da nake a kwance a yanzu haka, wannan ba zai sa a gaza ba. Ina godiya ga Allah subhanahu wata'ala
da sai da muka tabbatar da mun shigar da shi birni da ƙauye, mun kai ma mata zawarawa hidimar, sannan Allah ya jarabce ni da wannan rashin lafiya. Kuma suna nan riƙe ward by ward, kowace local government da ka sani a jihar Katsina, 34 local government, muna da mata shugabannin ƙungiyar zawarawa tun daga matakin local government har zuwa ward. Kuma kullum ba su da aikin da ya wuce nuna wa mata muhimmancin wannan bawan Allah, saboda muna da yaƙinin zai taimake mu, saboda yana da nagartar, yayi mun gani. Akwai mata zawarawa waɗanda suka samu tallafinsa na Sumaida, ina ɗaya daga ciki, na samu taimakonsa a halin da nake wannan rashin lafiya. Yana ɗaya daga cikin mutum na farko da ya taimaka ma rayuwata. Saboda haka insha Allahu bana tunanin akwai wanda ya kwalitin shi a cikin wa'annan wa'anda suka yi muhawara yau. Kuma zan ƙara gaya maka, shin sarkin yawo kake son mu zaɓa, wanda da ya faɗi zaɓe ya fice ba mu ƙara ganin shi ya ji lokacin zaɓe ya zo ya takara? Ko ko sirikin 'yan Kano? Shi ka wancan ba maraɗin ba ma mu san shi ba, ballantana 'ya'yanmu. Saboda haka ni Rufa'atu S. Idris, shugaban sauran jihar Katsina, ina tare da wannan bawan Allah, kuma duk wata bazaura da ke faɗin jihar Katsina tana tare da shi, saboda yana da buri kyautata mana, kuma ya fara tun a halin yanzu mun gani. Ina mishi addu'a da fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya bashi nasara, Allah ya bashi nasara, Allah ya bashi nasara. Na gode.